Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya jama'atul Muslim, ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya kasance a cikin ƙoshin lafiya, ya ibada, ya kuma muka ji da wannan tararrabi na wannan coronavirus wato COVID-19. Ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka kawo ƙarshen wannan annoba don alfarma annabi da alkur'ani. Ya Allah waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji Allah ka sada su da gidan aljanna, Allah ka musu rahama don alfarma annabi da alkur'ani. Wato haƙiƙanin gaskiya fi sabilillahi jama'a, ina so in ɗan yi wani ɗan jawabi ne kaɗan akan irin abubuwan da ke faruwa wato a ƙasar mu Najeriya. Wato gaskiya fi sabilillahi abin da yake faruwa a Najeriya, wallahi abin sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda gaskiya abin ya wuce misali. Wato gaskiya jama'a suna cikin wani yanayi kuma suna cikin wani ƙangi na ƙaƙanikayi. Wato gaskiya gwamnatin Najeriya gwamnati ce wanda Allah ya yi ta, wanda ba su da imani, ba sa duba mi talakawa, ba sa jin tausayin talakawansu, ba su san wani irin hali talakawa suke ciki ba su san wani irin halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un talakawansu suke ciki ba. Wato su waɗannan shugabanni, wallahi shugabanni ne waɗanda gaskiya fi sabilillahi kamar ta Sheikh Jafar da ya faɗa, ya ce wallahi in Allah ya halicce ka a Najeriya to Allah ya jarabce ka ne. Wallahi tallahi ban taɓa ganin ƙasa mai arziki mai dukiya wanda Allah ya albarkace ta da duka abubuwan arziki na duniya irin Najeriya ba, amma gabaki ɗaya ƙasa ce waɗanda gaba ɗaya talakawanta wallahi ba su san me ake a cikin wannan ƙasa ba. Waɗansu 'yan tsirari su ne suka zo suka daddanne komai. Ka duba irin wannan yanayi da ake ciki, ka duba wannan wata mai tsarki, watan Ramadan. A duk watan da Allah ya yi halitta babu watan da Allah ya ba girma ya saukar da Kur'ani a cikin wannan wata irin watan Ramadana. Amma ka duba irin mutanenmu, masu kuɗinmu ba ku da imani, wallahi masu kuɗinmu ba ku da imani. Ka duba irin bala'in da ake ciki na wannan annoba, amma duk da haka wai aka ɗauko aka ƙaƙƙara kuɗaɗe ninkin ba ninkin akan abubuwan da talakawa za su ci, akan abubuwan da talakawa za su sa a bakin salati, wa iyazu billah. Wallahi masu kuɗinmu ku ji tsoron Allah. Wannan duniyar da kuke gani wallahi ba za ku taɓa tabbata da, za ku taɓa dawwama a jikinta ba. Babu abin da zai dawwama banda ikon Allah. Allah shine kawai dawwamamme. Amma mutane wai ku manta da Allah, ku rufe idanku, ku nuna cewa duniya ita ce a gabanku. Wa iyazu billah, wa iyazu billah, wa iyazu billah, wa iyazu billah. Mutanen nan ba ku da tausayi, mutanen nan ku ba ku da imani, masu kuɗinmu ba ku da imani, kuma talakawan wallahi tallahi kuna da problem. Talakawa kuna da matsala. Menene yasa ba za ku yi zaɓe? Kai wallahi talakawa, wallahi ku duba ku gani, ku zauna ku yi karatun ta nutsu. Ƙasan nan fa wallahi in ba revolution aka yi ba, wallahi ba wanda zai ji daɗi a ƙasan nan. Sai haka za a yi ta tafiya, ku kawai shikenan ku zo ku zaɓi wani ƙato, kawai shikenan ya zo ku zaɓi tsohuwar mota, ga mota nan iri-iri tsohuwa ce, sai kun tura ta tashi sai ta zo ta bulbule ku da ƙura, ku ta bulbule ku da hayaƙi. Magana ta tsakani da Allah, ya kamata mu mutane talakawa mu zauna mu karatun ta nutsu, mu san me muke yi a rayuwa, mu san menene yake mana ciwo. To su waye talakawan? Su wane ne gwamnati? Talakawa su ne gwamnati.
amma ba mu san yancin ba. Shugaban ƙasa talakawa yake wa aiki, gwamnoni talakawa suke wa aiki, ciyamomi talakawa suke wa aiki, 'yan majalisu talakawa suke wa aiki, senators talakawa suke wa aiki, ministers talakawa suke wa aiki. Kowa da ka gani wanda aka ce talakawa sun zaɓe shi, wallahi talakawa ake wa aiki don talaka yake. Amma ka duba ka gani saboda Allah da annabi, babu wanda ake zalunta aka mai da shi wanda bai san me ke ba irin talaka. Babu wanda aka raina aka san bai san komai ba. Ka duba kasashen nan, kasashen turai, mu da muka je muka zauna a kasashen turai mun ga yadda suke yi wa talakawansu. Duk da su ba masu imani ba ne, duk da su ba su imani da Allah ba, waɗansu ma ba sun san ce ba Allah, in ka mutu ka mutu. Amma ka je ka duba, wallahi suna tausayin talakawansu kuma suna tallafa musu fiye da yadda baka zato. Ba za ka taɓa ganin an ƙara kuɗi an ce wai ga baki ɗaya wannan wai kuɗin kaza, ko kuma Christmas ya zo a ce an ƙara kuɗin abu kaza da sauransu. Wallahi ba ka taɓa gani ba, sai dai a rage ma. Amma saboda tsabar rashin imani mutanenmu, saboda tsabar rashin zuciya, saboda tsabar kun sa duniya a gaba, wai dan Allah ka duba ka gani, wai dan girman Allah sai da watan azumi, watan Ramadana, banda irin cikin wannan annobar da ake ciki, wai masu kuɗinmu ku ringa tsala kuɗi, kuma gwamnati ko oho ko in kula, ba ruwanku a ciki. Allah ya isa gwamnati. Mu da azumi a bakinmu, wallahi abin da kuke wa talakawa, wallahi Allah ba zai bar ku ba. Gwamnatin Najeriya, Allah ba zai bar ku ba, Allah ba zai bar ku ba. Kuma sai mun faɗi gaskiya, duk abin da za a mana sai dai a kashe mu, wallahi azimu sai mun faɗi gaskiya. Irin wannan wata mai albarka, wata mai alfarma, wai anan za a gallaza wa talaka. Me amfanin ku gwamnati? Ni ban ga amfanin gwamnatin Najeriya ba ku da amfani. Wannan amfanin ku ba ku da, they are all useless. Wannan ba gwamnati ba ce. Duk wanda ka gani a Najeriya babba ya fito yana magana akan gwamnati, yana magana yana against gwamnati, wallahi ba a ɗauko shi an jona shi a wani waje ba ne. Amma ana ɗauko shi ana bashi wani post ɗin, wallahi zaka ga yayi shiru. Diwan ku na gani su wata Najat waye da sauransu, mata da yawa sun fito suna kwakwatu, wai duk wanda kaga ya fito yana, wallahi azimu ba a yi da shi ne. Amma da ana yi da shi shikenan kawai zaka ga ya ja bakin shi yayi shiru, tun da yana ci yana cutar talakawa. Saboda gaskiya fi sabilillahi, wannan abubuwan da ake cutan talaka, wallahi azimu next tenuwa talaka ya zauna ya karatu ya san me yake yi. Talaka ya kamata ya zauna ya tunani mai kyau, ya san cewa waɗannan mutanen in aka tafi a haka, aka ci gaba da tafiya a haka, fa na rantse da Allah wallahi ba za ta mana kyau ba. Idan aka bar su waɗannan mutanen a haka, ka duba ka gani, da me ake cewa sai mai gaskiya, sai mai gaskiya, a haka gaskiyar take. Iri-iri kuna ganin ana aikata masha'a, ana duk abubuwan da aka ga dama, ba za ku yi magana ba. Wannan wata irin gwamnati ce? Kuma gwamnati ne wanda suke duka daga sama har ƙasa duka musulmai ne suke yi. Ka je ka gani, su yawancin waɗanda su kiristancin ne za ka gani, wallahi suna tallafa wa mutanensu. Amma ban da mutanenmu musulmai, zuciyoyinku duk sun ɓaci da son duniya. Ba abin da za mu ce muku, sai dai mu ce muku Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, sai dai Allah ya bi mana hakkinmu. Jama'a, muna cikin wannan wata mai alfarma. Mu idan kai kana da abin da za ka ci, wani bawan Allah bai da abin da zai ci, wani ma ya kai azumin, wallahi kokon da zai sha, kunun da zai ɗan yi buɗe baki da shi, wallahi bai da shi. Saboda Allah da annabi, wannan wata irin rayuwa ce, wata irin gwamnati muke ciki, wani irin rayuwa ne saboda Allah da annabi. Wallahi dai talakawa dai ya kamata ku san irin mutanen da za ku zaɓa yanzu nan gaba. Wannan is a lesson daga Allah, ya sa kun buɗe ido kun gani, kun san kun ga abin da ke faruwa. To jama'a, sai dai in ce, idan na yi magana duk maganar da ba ta yi wani daɗi ba, to ina neman afuwa. Allah Ubangiji ya yafe mana, Allah ka gafarta iyayenmu da kakanninmu waɗanda suka gafata, Allah ka ji kansu da rahama.
duk irin abubuwan da yake faruwa da mutuwa da ake a cikin Kano da Najeriya gabaki ɗaya. Allah ji kan dukkan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah ka sa, Allah ka haɗa su da annabin rahama. Allah Ubangiji ka gafarta musu. To jama'a na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kuka sani, sunana Habib Fase. Na gode, Allah ya saka da alheri. Salamu alaikum.